gatan rigar an saki buldoza sai aiki an zo karshen maki raka babban daki jagora dan kirki baba jirgi baban mata in kai raka huta idan lodi sai kanta yan jima sai fata sai da kurada huta zafi baban ita kai ma bude data ga wakar kaji ta dawo izin dai zamta kaji kuka zaben yaro ban ga hero albashiri ce goro masaki babban karo tantan karshen karo sai ba dumbin doza an turza an murza an kai karshen izza samai kotun kuza mai canzawa weza ban ji harshen ba yanzu kuna murna bai ta fata fa baba zaɓin yan Niger da mutanen Niger waye zaɓin ku wanda ke kishin ku waye alƙiblar ku mai shiga lamuran ku Bazum ne mutum na mutane bin salikairi ne babban jigo ne zare nan zaki nan Muhammadu Bazum kenan mai matasa kenan mai talakawa kenan mai tausayin jama'ar nan na tarayyar nan bayan da yalce tarayya ce tunumin tantance Bazum karshen zance al'umma shaida ce jam'iyyar zaki ce bayan da yalce Bazum dai Bazum hayya aliji mai ganga karo ganga bayan da yalce sai mu dan tattafa gaban farin fa madafar da fa renan zaki fa mai fada da magafa ya san aiki fa bayan da yalce tarayya ce zaki karshen zance tunumin tantance wanda birni ke yi karkara ma na yi dattijai na yi matasa na yi dan makaranta na yi kasuwa sun karba ban ji kuna amshi ba ban gane ba waye zabin ku waye zama otar barku waye alƙiblar ku Bazum ne nawa kai ma waye zabin ka waye zabin ki shi ne zabin mu wanda samari ke yi yan mata na yi dattijai na yi yan birni na yi karkara sun yarda shi alkairi ne kuma mai kishi ne mai tausan jama'a ne mutum na mutane zaɓin yan Niger tarayya ce dodar masu adawa wanwar tun sun fada kar Bazum shi ne dar rarara ne dai jami'ar wakan dai komi ya yi daidai ikon Allah dai jiya ma mu ne dai yau ma mu ne dai gobe ma Allah dai ni zaɓi na Bazum a daidan Niger mai kishin mai rugo ga alfanu ni ma zaɓi na Bazum